to zance yanzu kansula namu ya kara kokari alaman zuwa da mutane suka yi anan ana karban irin kokarin da kake yi ne ka kara sai yadda zai je ga mutane yake yin shi ne in ya sake neman alfarman mu mu fara masa baya Allah ya sa kyan magana kenan domin amfanin dara kasawa mun kuma gani kasawa wasu wurare saboda haka muna kira ga jama'a da su kula da tsafta mahallinsu su kula kuma da buɗe windunansu da daddare sannan a daina yawan cunkosu a cikin ɗaki domin kare wannan ciwo na sankarau. Takaice primary responsibility na kansila shine yin dokoki to amma akwai abubuwa muhimmai wanda suke ba zai yi a ce an bar su haka nan ba dole za a bada tallafi musamman kamar abin da ya shafi harka na kiwon lafiya ya zama wajibi a ce an bayar da gudunmawa ga harkar kiwon lafiya wanda muna gani kungiyoyi masu zaman kansu wanda suke ma ba na Najeriya ba na wajen kasar nan da kuma na cikin kasar nan suna bayar da gudunmawa akan abin da ya shafi na harkar kiwon lafiya to ya zama wajibi a gare mu mu ma ya kasance mun ba da tamu gudunmawa.